Barkanka da shigowa kundin sirrikan makaranta ka danna sassakira ka danna ƙararrawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umma na wannan gida mai albarka. Muna wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana nan lafiya. Allah ya sa haka amin. To yau ga mun ɗauke da wani sirri mai fa'ida mai albarka kuma sannan mai tara masoya a wannan gida. Na san mutanen wannan gida suna da burin su ji wani sirri ne wannan sirri da muka zo musu da shi yanzu. To wannan sirri ba kowane sirri bane, ba ce sirri ne na ɗaukaka, na samun suna a duniya baki ɗaya. In har ka daure ka yi shi, in Allah ya yarda za ka yi suna a wannan duniya tamu, a fannin kasuwancinka da a fannin in ma ba kasuwanci kake ba, duk wani harka da kake yi kana so Allah ya ɗaukaka ka, to in Allah ya yarda wannan sirri idan ka yi shi za ka yi mamakin sa. Yau bidiyon namu ba wani nisa zai yi ba, zan muku bayani kamar haka. Ana rubuta wa rafa'anahu makanan aliyya, wa rafa'anahu makanan aliyya, wa rafa'anahu makanan aliyya ƙafa 12,000. Sai a ciro ganyen gamji da ganyen shirinya, sai a zo a haɗa su wuri ɗaya, a daka su. Bayan an daka su sun bushe kenan, an daka, sai garin nasu sai a dinga zubawa a cikin wannan ruwan rubutun, ana sha ana shafe jiki tsawon kwanakin da za a iya. To in Allah ya yarda za ka yi mamaki yadda Allah zai ɗaukaka ka. Wannan mujarrabi ne domin mun sha yi wa jama'a shi, ko mutane suna ganin fa'idarsa, suna ganin alfanunsa, suna ganin yadda ake samun nasara a cikin ƙanƙanin lokaci. Kai dai ɗan uwa ka daure ka yi shi. Barkanka da shigowa kundin sirrikan makaranta ka danna sassakira ka danna ƙararrawa. Domin kai da kanka za ka bani bayanin yadda rayuwa ta kasance da kai a nan da kuma gaba. Mu dai buƙatar mu ku danna mana subscribers, ku kasance masu bamu goyon baya a koda yaushe. Barkanka da shigowa kundin sirrikan makaranta ka danna sassakira ka danna ƙararrawa.